To wannan dai ita ce Cote d'Ivoire, ko kuma in ce Ivory Coast a harshen Turanci. Ƙasar da ke yammacin Afirka tana da tarihin zama tsohuwar 'yan renon Faransa kafin ta samu 'yancin kai a shekarar 1960. Amma a bana ta yanke shawarar fitar da dakarun Faransa daga ƙasar ta. Bayan ƙasar ta ba wa sojojin Faransa umarnin su janye daga ƙasar, yanzu Ivory Coast ta kammala hakan gaba ɗaya. Ta karbi iko da sansanin sojojin Faransa na ƙarshe kuma ta kulle ƙofofin tasirin sojin Faransa a yankin. Duk da haka, Ivory Coast tana nanata cewa har yanzu akwai ƙawance tsakaninta da Faransa. Duk da yake dakarun Faransa sun janye, wasu sojoji 80 za su ci gaba da kasancewa a ƙasar. To amma ko menene dalilin haka? A cewar hukumomi, domin ba da shawara da kuma horar da sojojin Ivory Coast. Faransa na sauya yadda take kasancewa a kasar, ba wai ta fice bane gaba daya. Sojojin Faransa guda 80 da suka rage za su zama ginshikin wata runduna ta haɗin gwiwa, inda za su ci gaba da aiki a cikin tsarin sojin Faransa don buƙatun ladabtarwa da horo idan sun taso. Wannan matakin yana nuna sabon shafi a dangantakar ƙawance da haɗin gwiwar dabarun tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan babban rauni ne ga Faransa. Faransa ta sake rasa wani sansani mai muhimmanci a Afirka bayan ficewarta daga Mali a 2022, Nijar, Burkina Faso a 2023, sai Chadi a 2024, sannan Ivory Coast a 2025. da kuma Senegal nan da ƙarshen shekarar nan. Kasancewar sojojin Faransa a Afirka zai ragu matuƙa. A yanzu dakarun Faransa za su kasance ne kawai a ƙasashe biyu, Djibouti inda take da sojoji 1,500 da Gabon inda take da sojoji 350 kacal. Wannan yana nuna ƙarshen wani babi na tasirin sojin Faransa a nahiyar Afirka. Faransa ta fuskanci kalubale mafi girma a Afirka, inda sama da kashi 70 na kasashen da take da sansanin sojoji suka buƙaci ta fice. Wannan yana nuni da gagarumin gibi da ta samu idan aka kwatanta da yadda take da sansanonin soji tun zamanin mulkin mallaka. A da Faransa babbar ƙasa ce mai mulkin mallaka, tana da manyan sansanin sojoji a yammaci da tsakiyar Afirka. Ta yi iko da ƙasashe da dama a yankin, tare da mallakar miliyoyin Afirka ta hanyar wakilci. Amma a cikin shekarun 1960 zuwa 1970 daular ta ruguje. Amma duk da haka Faransa ta ci gaba da zama mai tasiri a yankin. Tana sarrafa sansanonin sojinta tsawon shekaru da dama, tare da jibge dubban dakarunta a wurare daban-daban. Sai dai shekaru kaɗan da suka gabata, wani gagarumin sauyi ya ɓarke a yankin, wanda ya canza dangantakar kasashen Afirka da Paris. Wannan sauyin ya fara ne bayan juyin mulki a kasashe uku, Mali, Burkina Faso da Nijar. An kifar da gwamnatocin kasashen yayin da sojoji suka karbi mulki, kuma nan take suka fara korar dakarun Faransa. Bayan haka da wasu tsaffin kasashe da Faransa ta yi wa mulkin mallaka su ma suka bi sahu, suna sukar Faransa wani lokacin don cimma muradansu na siyasa. A yanzu kuma hankula sun karkata ne zuwa Ivory Coast, wadda za ta gudanar da zaɓe a watan Oktoba na wannan shekara. Ko da yake har yanzu ba a yanke hukunci a hukumance ba, shugaba Alassane Ouattara ya nuna alamun cewa yana son ya yi tazarce karo na 4. Saboda haka yana iya yin amfani da nuna adawa da Faransa don samun goyon bayan jama'a. Amma duk da haka wannan wani babban koma baya ne ga Paris, wadda tsawon shekaru da dama ta tabbatar da rinjayenta a Afirka ta hanyar sansanin soji. Yanzu alamu na nuna cewa aikin mulkin mallaka da Paris ke matukar so a Afirka a ƙarshe dai an rushe shi, kullum da ta binne an tono shi. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.